Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu akan tashar mu na Walkiya TV. Muna muku barka da warhaka, barka kuma da sake gamewa da mu a cikin shirin namu na bazan taba mantawa ba. Inda bazan taba mantawa ke zuwa muku da abin alfarin mu, abin nunawa mu wanda muke da su a cikin zangonnan mu don jin shin ta yaya bazan taba mantawan su ya kayata tun tasowar su har yau. A yau ma kaman kullum muna tare da Alhaji Shaibu MB Sulaiman wanda muka fi sani da Shamaki. Shamaki na sarkin zangon Kumashi, kuma spokesperson na sarkin zangon Kumashi, kuma shi ne sarkin Asawasi na gunduman Asakware Mampon. A yau mun zo wun shi don jin shin ta yaya bazan taba mantawan shi ya kayata. Ku biyo mu don jin yanda wannan shiri zai kayata. Assalamu alaikum. Wa alaikis salam wa rahmatullahi ta'ala. Mai martaba da fatan mun same ka lafiya. Alhamdulillah. Muna godiya. Mai martaba za mu so mu ji shin an ce Mr. Shamaki ko Sarki Shamaki. Don Shamaki dai muka fi sai. Na za mu so mu ji daga wunka in an ce Shamaki ko Sarkin Asawasi, wa ake nufi da Sarkin Asawasi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Kamar yadda kika yi tambaya, idan an ce Shamaki ko Sarkin Asawasi, suna na haihuwa Shaibu. Na'am. Sunan mahaifina Sulemana. Na'am. Sunan kakana Malam Babale. To in kika hada ya zama Shaibu MB Sulemana. So mahaifiyata sunanta Aishatu. Masha Allah. Sunan mahaifiyarta Hafsat. Shi mahaifina Alhaji Suleimani MB an haife shi ne a Yalwa. Na jin mahaifinsa shine Malam Babale. Malam Babale kuma malamin malumma ne a jihar Kumashi. Masallacin Malam Babale shine masallaci na biyu da aka gina a jihar Ashanti baki daya. Wasa ya ce ga Madugu Tunku. In kika je Alaba, gidan da ake ɗorin kafa, gidan sarkin zango, nan aka haifi mahaifiyar babana, ana ce mata Habiba. Shi kuma ita kuma mahaifiyar uwata mutuniyar Karachi ce, Karachi aka haife ta. Na Shantarje. Babanta kuma mutumin Farai ne. Ita kuma in kika je a Sakware Efijasi kika ce Umma Garu, na jin babu wanda bai santa ba, babba da yaro. Ita kuma a nan Allah ya mata cikawa. Mahaifiyata kuma a Yalwa aka haife ta, gidan Kyanshi wanda mutane suka fi sani da gidan Kwano. Babanta ne Malam Shaibu, yayanta ne Halifa Malam Garba Shaibu. To shi yasa an ka tambaya wane ne Shamaki, iyayensa kenan. Shamaki mutum ne na Yalwa kuma dan Asawasi, saboda daga Yalwa aka yi asalin mu tukunna kuma muka dawo Asawasi, har yau Allah ya sa aka ba mu sarauta ta Asawasi. Masha Allah. Ranka yadda za mu so mu ji daga wunka inda aka dau karatu bangaren Ingiliziya da Arabiya. Bangaren Ingiliziya yawanci idan Allah ya taimake ka mahaifiyarka ta dan yi karatu, duk da a gurin uwarsa yake fara alifin ba'un ta'u. Saboda mu mahaifiyarmu da an yi sallar asuba an aka ta da ku festin ne, da kun idar da sallah ya kamata kowa ya ɗauko littafinsa ya karanta alif ba'un ta'u. Mu mahaifiyarmu ta dan yi karatun addini a gurin ta na fara karatu. Daga nan kuma aka samu makaranta allo kamar yadda aka fara, saboda ni education ɗina duka majority ina yaro dai an sa na asim, amma ba daɗewa ne ba aka fidda ni na koma Kano, na je na yi Kundila primary school a cikin Sabon Gari. Daga Kundila muka gama muka je Kano Teachers College, watan KTC kenan. Daga nan ban karasa ba, na transfer na koma School for Higher Islamic Studies, watan Shahuci. Dan Kano yana kiranta da Aliya. Daga gurin muka yi jarabawa Science and Technical School Board, din makarantar mu biyu muka ci, ni da wani amini na ana ce mai Aminu Abdulkadir. Daga gurin muka tafi Science Secondary School Dawakin Tofa. Daga Dawakin Tofa muka yi shekara biyu, a lokacin ana gudun makaranta, ana sana'a, ba a son boarding. Muka je muka karbi transfer na dawo Rumfa College. To a Rumfa College inda na gama SSE na kenan baki daya.
Masha Allah, tabarakallah. Ranka ya dade, za mu so mu ji daga wunka tun tasowanka har yonka wani lokaci ne mai mana a rayuwanka wanda ba za ka taba mantawa da shi ba, wanda bature zai ce defining moments of your life. Lokuta masu ma'ana suna da yawa, amma akwai guda ɗaya, saboda shi duk abu idan kana yi ka yi don Allah, to duk abin da kake don Allah za ka ga sakayyarsa a gurin Allah. Amma duk abin da kake da wata manufa, na jin akwai hadisi malamai sun ce wai wa man kana tijratuhu ko ilallahi wa rasulihi, wannan kuma aka ce wa man kana tijratuhu ko au imra'atan ko da zaka aure ta, to kowanne hijirarsa tana zuwa ga niyyar da yake da ita. Lokacin da za mu shiga masarauta ba mu shiga ba, a lokacin ni youth ne, muna cikin mutane 3 da aka fitar aka ƙara masarauta ake tafiya da mu. To ina cikin wanda na ba da ƙwazo sosai gurin tafiyar nake yin ta tsakani da Allah. Da Allah ya wa sallaman kuma shi rasuwa, sai yau suka ce tunda ina ciki ya kamata su neman mun kujerar sallama. Da suka je gurin sarki, sai sarki ya ce shi kujerar sallama yana so ya bar wa gidan don dattijan ya mai hidima. Ni kuma a lokacin lami da nake so a bani. To sai ina nan sai mai martaba ya kira ni, sarki yayana ne, don a gidanmu aka haife shi, babansa bakon gidanmu ne, bai da wani dangi ta wurin uba da ya wuce mu. Da ya kira ni na daga Algeria, sai ya ce malam yake kira na saboda suna na Shu'aibu. sai ya ce na ji ana ta rikici, jama'an gari suna so a baka sallama. Sai na ce Allah ya taimake ka, haka ne, masoya ne, amma ni lami da nake so. Sai ya ce ni kuma akwai abin da na ma sha'awa ne, alkawari na ajiye duk ran da za a naɗa ka zan baka. Sai na tambaye shi Allah ya taimake ka menene. Sai ya fito da wani CD, sai ya bani ya ce ka je gida ka duba CD nan, in ka duba ka dawo. Na je da daddare ko na duba CD, da safe da na koma yana ce mai na duba, wai zuwan marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero Ghana, kafin ya sauko daga jirgi akwai wani mutum ya sauko, sai da ya zo ya duba kowa guri ya yi redi, tukunna ya bari mai martaba marigayi Ado Bayero ya sauko, ya ce shamakin Kano kenan. Ya ce to wannan kujerar kai nake so in ba, dan kai na amincewa, kai kuma nake ga za ka iya kai mun wannan aikin. To ni a lokacin ba ni da zaɓi, sai na ce mai Allah ya taimake ka, ni duk abin da ka bani na karɓa tsakanina da Allah, kuma zan tafiyar da shi yadda ya kamata. Sai mun godiya. Kin ji inda ya ban shamaki, muka zo muna tafiya, wata rana ina gaban mota, sai ya ce shamaki, na ce Allah ya taimake ka, ya ce zan baka wani shawara. Ya ce kaga abin nan da kake yi tsakaninka da Allah, na ce, ya ce karka daina. Ya ce za ka samu makiya, za ka samu tuntuɓe, za ka sami, amma in dai tsakaninka da Allah kake yi, Allah zai biya ma bukata. To muna nan sai Allah ya wa mai martaba rasuwa. Da Allah ya mai martaba rasuwa, sai na samu kira daga sarkin Farfarawa, sai ce wai in kawo passport na, za a bani tiket ɗin Saudiya. Sai na je na bashi passport. Da na bashi passport, ana nan kamar sati ɗaya sai na ji wani kira daga Saudi Embassy, sai suka tambaya suna neman shamaki. Sai na ce ni ne shamaki. Sai suka ce da kai da sarkinka gwamnatin Saudiya ta ba ku tikitin Saudiya, shi yasa ka kawo passport ɗinka da na mai martaba. Sai na ce musu ai mai martaba Allah ya mai rasuwa. Sai suka ce ok, to in haka ne ka kawo passport ɗinka, ka zo da death certificate mai martaba ka kawo mana embassy. Sai na kira sarkin Farfarawa na ce mai ga kolin kuma da na samu daga Saudi Embassy, shi kuma ya riga ya karɓi passport ɗina, ya min alkawari za ni Saudiya. Sai ce oh, to zan kama passport ɗin, amma sit ɗin da muka baka in kana so ka ba matarka, in kuma kana so ka siyar, yanda duk za ka yi da shi mu mun riga mun baka. To da ya bani passport ɗina, hidiman fada ba ni kaɗai nake ba, kuma duk wannan abin da muka samu albarkacin fada. Sai na je fada na gaya musu, na ce na samu tikitin Saudiya 2, amma zan hau ɗaya, amma a cikin fadawa in akwai mai passport ya kawo shi ma in ba shi ɗaya ya hau mu tafi Saudiya. To da muka je Saudi mun samu komai a sauki cikin ikon Allah.
don duk abin da ake a Saudiya na make sure na tambaya wanda ban sani ba, malamai sun nuna min na lokacin da na je in dafa bakin dutsen nan da cunkoson arfa da komai, Allah ya buɗe min hanya na kai har wurin nakis na yi addu'a. Amma da na gama yau mahaifiyata da mahaifina addu'a da mutanen kumashi da musulmai baki daya, sai na ce Allah ka yi min abin da ban zata ba na alheri. Allah duk abin da ka ga dama kamun, Allah ba ni da choice, na gode. Kin ga abin da ni na roƙi Allah. Shi yasa ina saukowa sai Allah ya sa Allah ya bani sabuwar mota. Wannan yana cikin abin da nake alfahari da shi. Ba a daɗe ba ana cikin rikicin sarautar zango sai Allah ya sarkin Asawasi rasuwa. Sai jama'an Asawasi kuma gaba ɗaya suka ce ba wanda suke so ya shugabanci Asawasi in ba ni ba. Shi yasa wannan ƙauna da soyayya da suka nuna mun yana ɗaya daga cikin abin da ba zan taɓa mantawa ba. Masha Allah. Ranka ya daidai, kamin a baka wannan sarauta na sarkin Asawasi, shin akwai wani kalubale da ka fuskanci? Kalubale yana da yawa a rayuwa. Kalubale gurin gidanka, kalubale gurin 'ya'yanka, kalubale gurin sana'arka. To amma a duk lokacin da Allah ya maka wani ɗaukaka, dole ne ka samu wasu setbacks, wasu matsaloli. Akwai wani abu da ba zan taɓa mantawa ba, kusanci na da marigayi mai martaba. Ina jin duk abin da kike so in kika faɗa min na faɗa mai a hikimance zai iya yi, saboda yau da gobe idan ka zauna da mutum ka sanya za ka yi ka iya ka kwantaro abubuwa. To wani ya taɓa zuwa yana neman wata sarauta, muka shiga gaba muka yi dai a matsayina na protocol officer, na buga yanda protocol officer suke bugawa. Allah ya sa aka bashi sarautan nan. Daga baya magana ta fito, mun je gurinsa mun karɓi kuɗi da sunan sarki, mun cuce shi, mun yi menene, fadawa gaba ɗaya har waɗanda ba sa ƙasar nan suke Amerika, har wanda ma ba Hausawa ba a fadar mu suke ba, sarakunan wasu ƙabilu sai da suka sa baki sai an kore ni daga fada, wanda har yau manya sun ce a yafi. In an yafe ba za a taɓa mantawa ba, saboda mutumin da baka taɓa tunanin zai maka abu in ya maka. Ni ba attajiri ba ne, ni ba mai kuɗi ba ne, amma duk matsayin da Allah ya ajiye ni na gode masa. Kuma kuɗin da aka ta ce ku ce da shi, wallahi ko ni na taɓa kyautarsa, na fi ƙarfin wannan kuɗin. To amma kin san idan abu ya zo jarabta ce, kuma daga ƙarshe abin da ya ce min, gaba ma za ka ga wanda ya fi wannan, in ji mai martaba. Shi yasa wannan yana cikin abin da ba zan taɓa manta ba, kuma yana cikin abin da ya ƙara buɗe min kwakwalwa, ya sa na girma nake kallon wasu abubuwa yadda ya kamata a kalle su. Ranka daidai, a rayuwanka akwai wanda ya taba maka nasiya wanda ya taimaka ma rayuwanka tun tasowanka har yawanka, wanda ba za ka taba mantawa da shi ba? Akwai nasihu da yawa. Kin san duk ɗa kamar yadda na faɗa idan yana da uwar kirki, ni uwata 'yan aljanna ce, uwata kuma waliya ce, uwata kuma a gabana ta cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina kallo tana yi magana ta ɗauke ta ƙarasa da ta yi shiru muka taɓa ta cika. Shi yasa mahaifiyata ta rasu, amma ina farin cikin yadda ta koma ga mahaliccinta. To a kullum tana ce mana babana, ba ta kiran sunana saboda ni sunan mahaifinta. Ka zama mai haƙuri, ka zama mai yafiya. Ta ce duk abin da haƙuri bai yi ba, rashinsa ba zai ba. Abin da duk ake tunanin in an taɓo ka za ka zo ka yi hayaniya, to a ce ai inda baban da ne. Shi yasa nasihu da ta min kafin ta rasu suna kaina. Akwai wani mai gidana da ya koya min zigiza, Malam Musa Abdullahi, mutumin Tafa ne. A duk lokacin da matashi ya taso yake samun kuɗi, za ki ga yana ɗaga kafaɗa. To wata rana yana zaune, mutumin kirki ne, shi ma ɗan aljanna ne, baya magana wani, baya hira da wani. A duk lokacin da bai da aiki za ki same shi a kofar shago yana zaune yana karanta Kur'ani ko wasu littattafai. Wata ran na zo na wuce da budurwata gabansa, na wuce bai ce min komai ba. Da yamma ta yi na zo shago na zauna zan yi aiki, sai ce baba zo.
da na zo ya ce zauna, ya ce ɗazu na ga kun wuce, na ce kun wuce, na ce, ya ce to duk abin da za ka yi ka ji kunyan Allah. Ya ce in ka ji kunyan Allah, Allah zai shirye ka, amma in kai gatse-gatse to abin da kake ba za ka taɓa daina ba. Yasa wannan yana cikin shawarwarin da na jin mahaifiyata Malam Musa da marigayi sarki suka babbani, kuma na yi combining ɗinsu, kuma cikin ikon Allah nake ganin ci gaba a rayuwa. Masha Allah. Ranka ya daidai, a matsayinka na sarki na Asawasi, akwai cikin unguwanka Asawasi akwai schools da dama wanda tun nursery har zuwa SS duka akwai shi. Unguwanka shin ce school da ba shi cikin unguwanka ne university ne yanzu aka ba shi cikin unguwanka, wanda ina so in ji daga wunka nan gaba ya kake son ka gan Asawasi ya zama da mutan Asawasi duka baki daya? To alhamdulillahi, ina jin a cikin unguwannin Ashanti baki daya Asawasi tana cikin one of the peaceful area, kuma ina jin muna cikin mutanen da muna da zaman lafiya, muna da haɗin kai, both mu musulman da 'yan uwanmu Kiristan, dan an haife mu tare, mun girma tare, mun yi sana'a tare. Ci gaba na Asawasi a matsayina na sarkin Asawasi shine first priority da ya kamata a ce na nema. A matsayina na shamakin gari kuma a kullum kokari na in ga zango ta gyaru, saboda a duk lokacin da ku duka kuke haƙan rijiya, kai da ka fara samun ruwa, duk masu haƙan nan gurin ka za su zo shan ruwa, amma a duk lokacin da ruwa ya bulbulo a rijiyar kowa, sai ka ga kun samu abubuwa da yawa. So da yawa in kika saurari speech ina gurin graduation ceremony ko zan ba da ministers ko president wannan, sometimes I'm not more on scholarships. Abu ne mai kyau, zango muna bukata, haka ne, muna bukatar lawyers, judges, menene, amma to be frank, mu ringa kallon abu yanda yake, ya yake. Yanzu na ce His Excellency John Dramani Mahama, ina neman scholarship, zan tura yaran zango Cuba 10, sai aka bani 10. Idan na baki, na baka, in kuka je Cuba kuka dawo, da tare muke kwana da ku a Asawasi, amma yanzu in shaye su za ku koma ko tara za ku, mu da ku ba za mu ga juna ba. A paper muna da doctor, muna da lawyer, amma a aikace ba yanda za a yi ki je asibiti a duba ki kyauta, sai kin je kin fidda card, ko kin san likitan nan sai kin biya kuɗin asibiti, idan aka gama sai kin sai magani. To yanzu wannan kuɗin nan idan aka gina mana vocational school babba, saboda ni amma in aikin hannu, aka ɗebi zangonninmu akwai wanda a harkar ɗinki ina jin sai ce sun yi PhD ma, suna da wannan ilimin. Aka ɗebo wa'annan, akwai yaranmu mata masu gyaran gashi, akwai masu kitso, akwai menene, muka bunƙasa gurin nan. A cikin gurin nan wanda yake da sana'a, yanzu da nake zaune ban rely akan gwamnati sai ta kai min ɗana Cuba ba. Idan na da shirin kai ɗa Cuba ko ina, zan ta tara kuɗi, in Allah ya ga dama in kai shi, amma a fidda ɗaya a kai shi da kuɗinmu da taimakonmu, sunan mu muna tare da shi, ya koma in shi sun kaje asibiti sai ka bulaye, maybe daga wurin ma wani ya je karatun ba zai dawo ba. To ni in zan roƙi gwamnati, ban ce ka ta yi ba, in abin da yake ƙasa kenan ta bamu, amma ni na fi gwammacewa a gina mana vocational school, wurin gwamnati ta kawo ma'aikata a taimaka, amma za ka yi karatun kana da wani skills wanda zai yi assistant ɗinka lokacin da kuɗin iyayenka ya ƙare, kai ma ka ci gaba da taimakon kanka. Kuma idan aka ce an baka nauyi, kin san sarautar mu ta nan ba irin sarautar gargajiya ce ta kasashen arewaci ko kasashen da suka kafu ba. Yau in kika duba Asawasi, akwai kasuwan Asawasi, akwai tashoshi, akwai menene, amma ba wani benefit da sarkin Asawasi yake samu. Duk abin da zan yi wa jama'a na da kuɗi na ajihuna zan yi, amma a ce wai ai akwai wani abu da aka cire kasuwa Asawasi za a kawo ofishin sarki, akwai wani abu da aka cire station kaza za a kawo, babu. Amma mutane na zuwa suna neman taimako, ana taimaka musu, saboda tun farko ba a yi wannan arrangement din ba, kuma ba a ba mu karfi ba, komai yana hannun hukuma, assemblyman, MP, MCE. To abin da yake kawo mana wannan kenan, in dai ba kaman kana da naka connection din ba. Kaman yanzu tafiyar da na yi Kano,
ina kokari ne in ga na samo waɗanda za su tayar mana da asibitin nan na masallacin juma'a da kuma 'yan makarantun da suke unguwanmu taimako da za a musu. To amma abin da baka dace ba baka fitowa ka gaya wa mutane, saboda yanzu magana nan da na faɗa sai wani ya ce ai ya ɗau sunan unguwa ya je yana neman kuɗi da shi, amma mutane ba san manufanka ba kuma ba su sanya kake so kai ma ka bar legacy gobe a tuna da kai ba, ko ba haka ba. Duk abin da ya zama ba nawa ba, duk abin da ya zama haramun, duk abin da ya zama bai zo bangare na ba na bukata. Shi yasa mutum ko rigar zinariya ya sa Allah ne ya ga dama ya bashi, Allah wayan da na sa shi ne nawa. Masha Allah, wannan magana na gwada cewa kayi su da wanda kake da shi. Alhamdulillah. Muna godiya. Ranka ya dade, zan so yi maka tambaya kuma ka yi wa matasa nasiya, domin na san cewa inda baka biyayya a ganina, inda baka biyayya baka bin manya sau da kafa da wannan matsayin ma manya da kansu za su ce ba su yarda baka ba ma balantana mu kananan ba. Suna son ka yi ma mu matasa da muke tasowa nasiya, mu sa hankali mu san na gabanmu, domin wani sa'idin yanzu ba wuyan in ka yi abu ma yana tafiya, kana iya kana kuma shinga ka yi abu cikin minti kadan shi ka gan shi yana wani garin da kai kafan kama bai taba takawa ba. Wasu na kwarai muke yi, wasu kuma ba na kwarai muke yi ba. Me za ka ce kan wannan ababen da matasa muke yawan yi? Shi in kayi ka kare shi wani lokacin shi mutum ya yi nadama, kuma ina gani at the first place ma da bai ci ma ka yi ba balle ka yi nadama. Sometimes ana based on matasa, amma Hausawa na wani magana wai in bera da sata daddawa da wari. A da abu zai faru a gidanku baka san me ya faru ba, wani yana gurin babanka in ka taso ka san ma ku guda babanku guda, amma a yanzu wasu manyanmu su suke zaunar da yara su karanta musu yanda za su zagi wani. Wasu su suke sa su. To duk abin da ka girma ka wuce shekara 60, abin da ya rage maka a rayuwanka ya fiya da istighfari, saboda baka da 60 gaba, ka gama 60. In ji Jafar yana wani magana wai duk daɗin rayuwa shekara 10 ne, kan ka kai 40 kai wawa ne, in ka kai 40 zuwa 50 shine rayuwan da ka kai 50 sai a ce kaka ci nama, kaka ci gishiri, kaka sha ruwan sanyi, an deduct wani jin daɗi daga rayuwarka. Shi matashi a duk lokacin da wani yake abin banza ya fi bashi sha'awa, saboda shi yana neman hero ne. Matashin da bai san abin da yake, za ki ga in gefen gwanku ana shan wuyi, yara na wucewa sai suna jin daɗi, ai wani ya zagi baban wani, ai wani ya yi menene. In kuma unguwa wani bai da kunya sai ki ga ana bashi fa bai suran kowa. To wanne ya kamata ta educate yara, shi kuma Allah ya shirye shi. Idan ka tashi ka yi biyayya ka girmama furfura, to kai ma za ka girma ka yi furfura a girmama ka. Idan ka rena furfura, to ko yawancin ran ma ba za ka yi ba bare ka kai a girmama ka. Lokacin da muka tashi akwai wasanni da yawa da muke ba mu sa kuɗi a gaba ba, amma matasan yanzu kamar yanzu yanda kike aiki, mata an koma slay queens saboda a yi saurin kuɗi, maza an koma yahoo boys ya ake ɗan sakawa saboda a yi saurin kuɗi, kuma ba wani shortcut da kuɗi sai ka neme shi process. Shi yasa yaro yana ganin da ya ɗan samu kuɗi ya yi wa kowa rashin kunya, ai a'a, ka zama yaron kirki, ka zama mutumin kirki, ka ba Allah, ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga ci gaba. Amma wallahi rashin kunya babu inda za ta kai ka. Ina magana na zaki ji wani ya ce ai kai ma kana raddi, ki koma ki kalli audio suna gaba daya, in ni da babba ne ina tacewa kuma ina aje facts ne da zai kashe nashi, amma ban tsayawa in yi sa'in zagi babba. Na san girman furfura, kuma kowane babba a ƙasan nan, kowane irin rikici muke da shi, ki tambaye shi in muka haɗu a wani wuri ko muka fita ba faɗawan shi wake mai hidima. Ni zan ba shi girman shi na sarauta, ni zan mai abin da ya kamata. To amma duk rayuwa ana tafiya, wani bai san ka ba, ba ku taɓa alaƙa ba, amma ya tsane ka. Wani kuma kawai ci gaban da Allah ya baka ne shi baya so. Shi yasa za ki ga a ɓata wani suna, a zagi wani, a ce wani bai da kunya, a yi maita, a yi menene. Kana matashi ka taso,
tsayar da rayuwanka, nemi sana'arka, in karatu kake yi fi sabilillahi, girmama manya, kai ma Allah zai kai ka matsayin su kai ma a girmama ka. Duniya 24 hours, ba wani yau ba gobe, 24 ne, agogon nan 12 ne ma, haka zai ta rawul kan ka farga gari ya waye. Masha Allah, tabarakallah. Na gode. Maganar ka ta karshe duka ka dunkule mana nasiyan da kake da shi, wanga daga wunka ne ya fito daga mu duka. Nasiyata ta karshe, farko duk abin da za mu yi wa Allah godiya, ko a wani matsayi ka samu kanka. Allah bai manta da kai ba, Allah ba wai baya son ka bane. Duk inda kake Allah ne ya ga dama ya yi ka haka, ya barka haka. Sannan matasa kuma a yi kokari da sana'a, sannan kuma shi ta shiga wani hali. Duk mutumin da yake da yanda zai yi a gyara, Allah ya bashi ikon gyarawa. Kuma shi kuma Allah ya daidaita mana ita. Manyanmu da suka riga mu gidan gaskiya ba haka suka tafi suka bar mana ba, Allah ya ji kansu. Duk mai neman gyara Allah ya kawo shi, mai neman bata kada Allah ya bashi dama. Ko mu da muke zaune, in dan Allah muke, Allah ya ba mu sa. In dan wata manufa muke, kada Allah ya sa hakan mu ya cimma ruwa. Saboda abu duka in kana yi ba za ka duba benefit ɗin kai ko 'ya'yanka ko gidanka ba ne, sai ka duba shi in larger picture. Abin nan na jama'a ne baki ɗaya. Yau a ce ni na rike ƙasar nan na tsayar da ita cak, ina murna in yanyi kwana. Saboda duk wani abu da zai faru, akwai wani hadisi da ba a faɗi a garin nan, in an faɗi shi sai ya zama rikici. In ji Alhaji Amanu ɗan malam mai Kano, wai a garin nan ne kawai za ka ga dattijo ɗan shekara 70 ana rigiman duniya da shi. Ina faɗi ki rubuta ki ajiye, ko wata rana ki ɗauko odiyon nan. Ba na roƙon Allah in kai 70 ko 65 ana ta cece kucen duniya da ni. In lokacin ya kai ina cikin rikicin garin nan ban mutu ba, a tuna min ka faɗi, zan koma kofan gida in zauna, ba wasu dama su ma su ci gaba. Masha Allah, ranka dai muna godiya da muka same ka cikin wannan shiri na ba zan taba mantawa ba. Muna roƙon Allah ya yawaita muna ire-iren ku wanda za su nuna muna yanda ya kamata, kuma mun yi kuskure su nuna muna kamar mun yi kuskure. Muna alfahari da kai a matsayinka na matashi, ga ka Shamaki, ga ka sarkin Asawasi. Na muna godiya sosai da muka same ka a cikin wannan shiri. To jama'a, duka nan muka kawo karshen shirin namu na ba zan taba mantawa ba. Wanda ya taimaka mini na kawo muku wannan shiri Yusuf Adam, ni kuma da na ja ragaman wannan shiri Bilkis Hamidu TOURE. Kaman kullum ku ci gaba da bibiyan mu akan tashan mu na Walkiya TV don muna liking, sharing da comments. Muna godiya sosai da kuke kasancewa da mu yau da kullum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.